Ajiya. Ajiya. Dama ina ga hajiya ɗan ta ci mun za ta je anguwa, ina ga ta tafi anguwa nan baran dubu cikin. Kai ya hajiya za ta haka kuma ta rufe kicin ɗin bayan ta san ba ta bar mun abinci ba. Lallai akwai matsala. Lallai akwai lissafi akan. No. Haja. Na wannan ajiyar hajiya ne. Tun da muka ido biyu, hajiya sai ta Kanci ka san kayan hajiya namu ne dan ba za mu ga wannan mu bar shi ba. Ni dai ba ruwa na baraka. ya wuce fa. Wallahi ban yi dariya ba. Wai dariya yake. Ban yi dariya ba. Allah ban yi dariya ba. Kana ganin abin dariya ne ko? Wallahi Ai mu saka. Ba wai bane. Gaya min. Nisa kake dariya? Wallahi ba dariya nake ba. Fito dan ubanka. Wallahi ba dariya nake ba. Wallahi ba dariya ba. Ka san abin ka da amma mai zafi. No. Uba. Ashe daga What? No.